Na gode da yadda na gode da su ne da kan gaba. Na gode da kokarin zama da daidai. Bangaren ka dake ko bangaren ka da ya amma ki sani na yi da kai ce na yi da kai mara mutuwa na rabuwa da daidai. Da yake yi dole bisa gida. Kai ne ya ce. Amma san kurkun shi ba da. Kaddara ce ta zata mai mai. Amma ki sani har abada. Sun tafi da